Allah murti. Yalla bai sai yau ka tana cewa ina da shekaru sama da kai bayan kwanaki da yawa. Yalla bai ka fara tunani akan iyalan makwabta. Yalla bai hakan na nuna ka canza. Ka canza yalla bai. Yalla bai ka canza. Ka canza nace. Kai ka canza fa. Ban san iya juren da kai a cikin mahaifan mahaifiyarka ba kafin ta haife ka ba, amma a wannan sabuwar rayuwar da kake son samu ba karamin juriya kake yi ba. Yalla ba karamin juriya kake yi ba. Yalla bai na ce ka canza amma ka ce ba za ka canza ba. To jayayya ta kare, na sarba mana gaddama. Idan yan iska yanzu ka fice da faifayin sidin nan to gaskiyar ka. Amma idan aka fita nan da gawarsu to ni ne na ci gari. Yallaɓai zan zauna a can ne kallo. Yallaɓai zan zauna a can ne kallo. Zan zauna a can yallaɓai. A nan zan zauna na sha kallo. Kai, me yasa ba ka ɗaukan kiran yaya? Ka ce za ka zo masa da wani faifayin CD. CD yallaɓai. Idan ka yi saka ɗauka ga ya ci akan benci kusa da ogana. Mala haka kashe son gani ko? To me yasa ka tsaya? Ka ci gaba malam, sara mun. Ka ci gaba da dukansu ni kuma ci gaba sara maka. Kai ta dukansu zan ta sara maka. Kwarai. Ci uban 'yan iska. Allah ya ɗaukaka indiya ta! Allah ya ɗaukaka indiya ta! Ƙaramin espeto daya! Daya! Ɗan sanda! Ɗan sanda! Ɗan sanda! Ɗan sanda! Sabon karamin espeta ya shigo gari. Kai!
jiran mana ɗan da rashawa ta haifa ta haifo sabon ɗa. Mamata dokar ƙasar mamata ta al'umma ta haifo sabon ɗa. Sunansa daya sai ya rugurguza ka ba tare da tausayawa ba. A yau ɗin nan ya karɓi jagoranci da karara irin ta yau. Kai da 'yan uwanka Allah ne kaɗai zai iya kwatan ku. Sakarai jibe shi sai an jima. Kai wannan wani irin maganganu ne me ya gama cewa yanzu nan mai gida awa ɗaya baya da shuɗe muka yi ta magana da shi fa ya ce min na sai tikiti guda biyu na 'yan kasuwa ya ce min zai aiko min da faifayin CD amma sai gashi ya aiko min da baƙaƙen maganganu me ya gama cewa ma mai gida da hausan ka fa ya gama fana fa cewa yan uwarsa ta haihu shi yasa bai samu zuwa ba ya kamata ya kasance tare da ita tunda ta haihu ko kai kuma tsawon lokaci sai maganan faifayin CD kake ta yi idan har abu ne mai muhimmanci me yasa ka bashi wane ne ya ja maka amince masa mene gashi nan ya cuce mu shi yanzu ba ɗayan mu bane ya canza kai ka kawo shi nan gashi yanzu ya zama mun ciwon kai kai fa ka ce min ayi a kawo wanda ya fi ka zafi ya haka yi kuma kake son sarewa kai ku bar nan yankin ku samu guri mai kyau ku buya To me zai iya mana ko ya so me zai iya yi? me zai iya yi ban nan ku kun san girman laifin ku kuwa wanda ya kashe a kashe shi wanda ya fyaɗe a garkame shi duk da kun san hakan har kuna iya ɗaukan hakan a kyamara kuka san shi a faifayen CD gashi kun ja mun waye ce ku yi hakan yan iska kawai maza ku tafi ku buya Dan uwa mutumin nan ba zai ba mun fece daga bizak ba. Me ya kamata mu yi? kar ku sake ku fito sai in kun ji na ce hakan Malam Benkatro kana da wani fili ko? So nake na siyaya ka gani malam. Da akwai babu yanzu saboda wasu azzalumai. Kai haka aka yi suwa suke aikata hakan tsoho. Ai ba sabon abu bane yin kwacen fili, amma akwai wani dan sanda wanda ya kamata ya bada kariya wa al'umma, amma macuci ne. Amma ranka bai ɓaci ba? Baka jin akwai wani abu da ya kamata ka yi wa wannan dan sandan? Ɓacin rai. So nake yin kwakkiyar da shi da wata mari mai zafi. Sannan na tambaye shi wani irin tarbiyya ya samu a hannun iyayen shi. Tsoho ban da iyaye. Malam ban da iyaye. Ni maraya ne. A iska aka haife na kuma girma a iska. Malam ban da mai bambance min tsakanin mai kyau da mara kyau. Na amince akan cewa dukkan abin da na yi daidai ne. Tsoho ban da uwar da za ta bani abinci. Ciki na kawai ke gana min azaba. Na yi tunanin ta wace hanya zan bi in gyaru, amma ban yi tunanin ya zan in rayuwata ba, ban ma san menene daɗin rayuwa ba. Tsoho a baya na yi kuskure. Yanzu nan ka ce kana da burin yin wani abu ko? Aikata.
Kwankyarar da ni tsoho. Idan ka kwankyarar da ni sai ni ma an je kwankyarar da su. Da ke ni tsoho. Kwankyarar da ni. Me yasa kake kallon ɗanka yana aikata kuskure? Duka na ce ka da ke ni baba. Kwankyarar da ni baba. Duke ni. Idan har zuwa gobe da safe ba a dawo da takaddun nan ba da sunan tsoho, to zuwa jibi zan dasa bom a gidan basu da safe. Ka faɗa mishi. Ni ba mutumin kirki ba ne Sambi. Dukkan abubuwan da na faɗa miki ƙarya ne, sannan na aikata yaudara a kanki. Amma yanzu na canza Sambi. Ke ce sanadiyan canzawa ta. Na canza. Ko me kika gani? To wa yasa ka faɗan gaskiya? Kafin ka faɗi me yasa baka nima shawara ba? Ka faɗa min daidai lokacin da ba abin da zan iya yi. Gashi yanzu ina cikin ruɗani. Shin yanzu za ki kasance da ni ko a'a? Gaskiya kamata yayi na kyale ka. Tunda ka faɗa min cewa na taimaka maka wurin canzawarka, ka samu takaitaccen farin ciki. To mu ɗan yi maneji. Da hakan yanzu. Je ki ba komai. He's got the temper. Hey. He's got the temper. Hey. And the girl's got a crazy year. ప్రతి ఓడికి ఉండాల్సింది టెంపరే. ఎవడన్నా కలికాడో లేచిపోతే టెంపరే. కంట్రోలే తప్పిందో మాట్లాడది టెంపరే. అమ్మి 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 తూమి టెంపర్ చూస్తావా? సబ్కో పటాలే సబ్కో బజా దే. सबको पटा ले सबको बचा ले. नी ताता टेंपर नी आया टेंपर नी भैया टेंपर నువ్వింకా टेंपर. सबको पटा ले सबको बजा दे.
మెంటల్ నువ్వివ్వకపోతే లాగేసుకుంటాలే నీ వింటా టెంపర్ బయట టెంపర్ అంతా టెంపర్ ఆగే టెంపర్ పీछे టెంపర్ పూరా టెంపర్ ఎంటూ చేస్తుంటే ఆగేదే లాగే सबको फटा ले सबको बजा दे नाच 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 सबको फटा ले सबको बजा दे नाच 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 నీ తాత టెంపర్ నీ అయ్య టెంపర్ బాబాయి టెంపర్ నువ్వింకా టెంపర్ A yau ina ne a bakin tekun Bishaka inda ake shakatawa a tsinci gawon wata yarinya. Fyaɗe ne haɗe da kisa. Duk da dai ban da cikakkiyar masaniya akan bayanin. Ba zan iya bayyana muku irin azabar da yarinyar ta sha ba. Akwai allurori a jikinta. Yalla ko kana da masaniya kan wayanda suka aikata wannan ɗanyen aikin? yan uwan bontar basu Rabi, Banshit, Mani, Sandif. Ba ma son Aikata faɗe ga mata. ba ma son Aikata faɗe ga mata. ba ma son Aikata faɗe ga mata. Kana da gani da al'umma suka fito cincirindo akan fyaɗe da kisa da aka yi wa dipti. Sun ce a hukunta waɗanda suka yi wannan laifin. Yara mata da ma kowa suna nuna ɓacin ransu akan al'amarin. sai an Hukunta su. sai an Hukunta su. adalci Muke so. adalci Muke so. sai an Hukunta su. adalci duk bayan rabin awa ana aikata laifin fyaɗe a Indiya. Adalci Muke so. hukunci da dokar ta tanadar musu yayi kaɗan. Kamata yi a musu ƙari. Sai an Hukunta su. sai an Ya kamata mu yi wani abu a kai. Wa'annan mutane hudun kamata yi a sakale su a bainar jama'a. adalci Muke so. adalci Muke so. duk wanda yake da wani bayani da zai bada akan yan uwan bartar basu. Hukumar 'yan sanda ta sanar da cewa za ta bada miliyan 5. Yalla bai ni masunci ne, na gano inda suke, na gano su, kwarai na gan su. A tashi helicopter. Mai gida ya riga ya gama da mu, ya gama da rayuwar ƙannina, ya kame su mai gida. Ka cire shi, ka cire shi, ka cire shi, ka cire shi daga aiki na ce. Hello? Me ya faru? Na kira ki sau 4 zuwa 5 baki dauka ba, kin kalli labarai? Mama na ba lafiya. Mene? Ana labarin abin da ya fara dipti a ATV. An nuno ga wata an kuma gani. Ganin hakan shine ta yanke jiki ta faɗi. Tana fama da ciwon zuciya. Shine na kawo ta asibiti. Shin mama za ta iya magana kuwa? A'a. Ki sa wayan a kunninta, za ta iya jina. Mama, ina nan. Ina nan. Sai an Hukunta su. adalci Muke so. adalci Muke so. Ya mai shari'a cikin rashin imani sun yi wa dipti fyaɗe kuma sun kashe ta. A sanadiyar haka ya kawo cece kuce a cikin ƙasa. Dukkanin indiya suna jiran zartar da hukuncinka. Ya mai girma mai shari'a a kwato wa dipti haƙƙinta. Menene ka kawo a matsayin shaida? Menene wannan ka kawo a matsayin hujja?
ai wannan faifayin hoto ne ba hoton komai a ciki. Wannan ita ce hujjarka? Ya mai shari'a faifayin sidin akwai hoto a cikinsa. Lokacin da muka kawo shi lalle akwai wata matsala wacce mu san da ita ba. Ya mai shari'a kotu ba ta san kila wakala. Abin da take so ita ce hujja da gaskiya. Sun kawo faifai mara hoto suna wasa da hankalin kotu. Wannan ya nuna cewar sun yi wa wanda ake tuhuma ƙarfi. Ba su aikata komai ba aka saka su a tsaka mai wuya. Ba su da laifi. Ya mai girma mai shari'a. Ina son kotu ta bayyana waɗanda ake tuhuma a matsayin marasa laifi kuma ta sake su. Yalla bai ko da ka siyar ne. Ka sai da faifayin sina ina ka sai da shi. A saurara. A rashin kwakwarar hujja kotu ta bayyana waɗannan mutanen huɗu a matsayin marasu laifi. Mai shari'a ina da hujja tare da ni. Wata hujja gare ka? A bani kwana ɗaya. Ina da hujja tare da ni. Ba mai yiwuwa bane baka fahimci matsalar ba. Ƙarin lokaci zai iya zama matsala in baka kawo wata hujja ba. Yalla bai ka karɓi ƙarin kwana ɗaya ka yarda da ni zan tabbatar na kawo. Ya mai girma akwai hujja abin da muke bukata. Ƙarin kwana ɗaya za mu kawo ya mai shari'a. Ban amince ba ya mai girma. Da sun ce faifayin CD sai ga suna kawo wata hujja ta daban. Waɗanda ake tuhuma sun wahala da yawa. Kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya suna tunanin sun aikata wannan laifin. Ya mai shari'a bai kamata a ce kotu ta ɗaga wannan ƙarar ba. Kotu ta ƙara kwana ɗaya. Kai! Kotu ta yanke magana. Sakamakon bacewar hujja a kotu, ƙaran difti ya ɗaga shi zuwa gobe. Wai tukunna ma menene hannun shi ne? Ya faɗa maka ko menene? Na tambaye shi amma ya ƙi faɗa min. Akwai wani abu tare da shi, ba don haka ba zai ci a ƙara masa lokaci ba. In faɗa miki gaskiya? Ban da wata hujja a tare da ni. Menene haka amma ai ka ce za a kai musu hujja gobe a kotu. Ba dan na faɗa hakan ba da yanzu an sake su. To ya aka yi aka canza faifayen sidin? Sambi ban san da wannan gurɓacewan ba. A duk tsawon shekarun nan na yi imani cewa ni kaɗai ne gurɓataccen jami'i amma saura masu gaskiya ne. Akan wannan yardan shi yasa na ɗauki wannan faifayen sidin na bama wannan lauyan. Da a ce yadda nake a da ne da na tabbatar na buga irin shi da yawa. To ya goban? Ban sani ba. Kayan ma yaudari. Kai ne fa ka ce gabas da yamma abota ta fi komai. Mayaudarin aboki, me kake takama da shi? Ka kawo hujjan da kake da su, ka zo gare ni, zan baka abin da kake so. Mu haɗu a kotu. Kai ƙanina ne fa, iyalaina ne, uwanmu ɗaya da su. Ka san yadda zan kasance idan ka takura wa iyalaina? Ciwo soto kawai. To ya ma za ka fahimci hakan? Jaki maraya kawai. Wane ne maraya? Ni ne maraya? Ina da uba. Ina da uwa. Sannan ina da ƙanwa. Yaya! Ƙannanka sun kashe mun ƙanwata. Ba zan raga ma ɗaya daga cikinsu ba. Kai, ka faɗa min ina kake yanzu? Kai, a ina kake? To, ina nan a tekun Bimili. Ban sani ba, ni ban ma san ka tamamman inda nake ba. In ka hanzarta za ka same ni. Ina zaune ni kadai cikin fushi. Ka zo. Kai, ban san ko kai za ka zo ba, ko kuma za ka turo min yaranka. Tabbas na san ba za ka zo ba, yaranka za ka turo. Ka turo su da kwalawan giya guda 4. Mene? Kwalawan giyar ta ƙare. Giya? Ga kwalba ba komai, giyar ta ƙare. Ka turo tantiranka
da kwalabe guda biyu. In har ka ce za ka turo su to zan jira su a nan. In ko ba haka ba na yi tafiya ta. Ka tsaya a nan. Zan turo kwalaben giyan kai kuje. Zotan tirai ka turo. Za mu gani ai ka turo ku zo. దేవుడా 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 हे भगवान मैं పనికి మాలిన యదవా हे भगवान मैं చెయ్యని తప్పు लेते हे भगवान దేవుడా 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 ఓ ఇంకోసారి ఇవ్వవా నా జీవితాన్ని నాకు ఇవ్వవా రిపేరు కరులుంగా రిపేరు కరులుంగా ఓ దేవుడా ఓ దేవుడా ఓ దేవుడా తప్పు చేస్తే తిట్టేటోడు ఫిల్టు పట్టి అడిగేటోడు ముందు వెనకాలేడే ఎవడు దేవుడా ఏ దిక్కులేని వాళ్ళకి దేవుడా నువ్వు పెద్ద దిక్కు కదరా దేవుడా అడ్డదారి తొక్కుతుంటే పీకొత్తా నన్ను దేవుడా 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 రిపేరు కరులుంగా రిపేరు కరులుంగా ఓ దేవుడా దేవుడా దేవ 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 దేవుడా దేవ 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 ఒక తప్పు జరిగితే ఏమవుతాదో ఎన్ని బతుకులు బుగ్గవుతాయో నీకు తప్ప ఇంకెవడికి తెలుసురా దేవుడా మేం దేవుళ్ళం కాదు కదా దేవుడా మేం బుర్ర తక్కువ వాళ్ళం దేవుడా నువ్వు చూసి కూడా ఆపకుంటే తిట్టొద్దా నిన్ను దేవుడా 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 రిపేరు కరులుంగా రిపేరు కరులుంగా ఓ దేవుడా ఓ దేవుడా हे भगवान ने पనికి మాలిన యదవా हे भगवान Kun zo ne. To ina giyar? Giya kace so. Giya? Na yarje ma yan uwan basu. Ina ta jiran kwalban giyar. Ba yaudara na kaɗai za ku yi ba, amma kwankirar da ni za ku yi. Waye kwankere ni a haƙarƙari? Waye kwankere ni a haƙarƙari? Kai, waye ne? Ni ne nan! Kai ne ko? Tsaya, jirani!
akwai wanda ya kwankere ni yanzu nan da nake magana. To da na san shi. Wane ne shi? Wane ne shi? Ku kyale ni na shawu. Ba na iya fuskantar ku da kyau don Allah ku ba da haɗin kai. Kai idan ba ku ji ni da kyau ba. Wane ne wannan mai t-shirt ɗin wanda ya kwankere ni a lokacin da nake magana? Zo nan ina kake? Akwai shi kuwa nan? Wannan shine labari na. A nan suka bani ne ɗaya a bakin teku. Gashi shiga kotu da safe. Na rasa abin da zan yi. Minti 10 kacal rage a ci gaba da shari'a a kotu. Dukkanin al'umma suna jiran su ga hujjar da Daya zai kawo. Shin Daya zai zo koko a'a? Shin duk za ta samu adalci kuwa? Menene hujjar Daya da yake dogaro da ita? Adalci nike so, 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 adalci nike so. Ina so in faɗa miki wani abu. Adalci nike so. Haɗuwata da ke nasara ce a rayuwata. Ko ke baki san iya sauyawar da na yi ba a sanadiyanki. Adalci nike so, adalci nike so, adalci. Ina son ki. Adalci nike so. Kai. Dakata. Daren jiya yaranka sun yi min matukar kokari fa. Amma ga shakan bai yi aiki ba. A tunaninka me kake gani ina da hujja ko a'a? Ba lokacin mahawara bane. In dai kana da wani abu ka bani zan baka kuɗi. Iya buƙatar ka. To ka faɗa min wata harafi da nake so. 10, 20, 30, 100. Ba a so. Miliyan 100 fa. Na ce ba na so. Kai ka kusan nawa ne miliyan 100? Ko duka kadarori na ba za su kai haka ba sai na ciyo bashin miliyan 30 fa. Wani irin soyayya kake makanninka haka? Iye? Taho shigo ciki shigo. Kai ma hukaci. Dharma samstavanarthaya sambhavami yuge yuge. Ina hujjar da kace za ku kawo gaban kotu? Mai shari'a na tambayar ka ina hujjar? Ina hujjar? Ya mai girma mai shari'a ni ne hujjar. A gabana komai ya faru. Kaga komai? Kaga waɗancan mutanen su hudu? Suna wa dipti fyaɗe. Ya mai girma ba su hudu ba. Dipti mutane 5 ne suka yi mata fyaɗe. Kuma su suka kashe ta na 5 ɗin ba kowa ba ne. Ni ne. Mu 5 muka sace ta. Kai hukaci. Mu 5 ɗin nan. Mun yi mata horo mai tsanani. Mai shari'a gari ya ke yi. Mai shari'a mun sassoka mata allurai kuma muka yanka ta. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun gana mata azaba na tsawon kwanaki 40. Har cewa take gwara mu kashe ta. Mu kuma har daɗi muke ji idan ta faɗa hakan. Ya mai shari'a mu ba ƙananan tantire ba ne. Ko ba haka ba ne? Kai! Ƙwarai! Mai ciwon hauka! Ya mai shari'a ƙarya yake yi. Saurara. To idan kana ɗaya daga cikinsu, me yasa ka shigar da su ƙara? Mai shari'a, na tambaye su, nawa kasan suka hana ni. Mun samu saɓani ne da su shi yasa na yanke shawarar cin dunduniyansu. Na yi musu ƙarar ina da faiffayen CD amma sun ƙi yadda. Shi ne na shigar da su ƙara suka ji tsoro suka tsere. Kuma kun shaida a jiya faifayen da na kawo ba komai a ciki. Sai na sake yin ƙarar cewa ina da wata hujjan.
shine suka nema su kashe ni. Ya mai shari'a suka yi min jina-jina sun kyale ni ne bisa ga tunanin cewa na mace. Ya mai shari'a lokacin da nake gargarar mutuwa nan ne na fahimci irin azabar da yarinyar nan ta sha. Daga nan na fara tuba. Kamata ma in mutu, me yasa nake raye? Miliyoyin al'umma, majami'ai kamar kotu. Allah ya banna a raye ne. Ya mai shari'a na kasance a raye ne domin bayyana muku gaskiya. Ko yanzu nan kafin na shigo wancan tantirin ya so ya saye ni akan matakalar shigowa kotu. Yanzu ba kuɗi ne a gabana ba, gaskiya nake so. Ya mai shari'a mun aikata babbar ta'asa wa difti. Kada ka sassauta mana. Ya mai shari'a maganan gaskiya a wannan ranar ba difti ya kamata mu sace ba. Jikar ka ce sandiya aka so mu sace. Kaji bai kamata a ce ka amince ba ko? Sandiya mai shari'a kwalejin kitam karatu cikin shekara ta 2 tana zuwa gajuwa ka bada darasi kullum. A takaice dai ita jikar ta ka sandiya muka dana matar koya mai shari'a. Hakan muka tsara ya mai shari'a. Sai muka canza shawara dalilin hakan kuwa a wannan satin sandiya bata zo ba. Sai muka ga difti sai na ce a amma sai ma ne ya ki amincewa ya mai shari'a. Mai shari'a gare yake faɗi. Sai ya ce mu sace difti ita ba mace bace. Daga baya ma dawo kan sandiya duk shi ya tsara hakan. Mai shari'a wallahi gare yake faɗi. Gare yake faɗi. Ya mai shari'a ina tunanin Alhamis ko Juma'a mun dawo kan sandiya amma sai ba mu iske ta ba. Ta je guntu. Ina tunanin gidan kaninka ta je ko ba a nan yake ba. A lokacin da ka aikata waɗannan laifukan baka ji tsoro ba? Tsoro? Akan me? Me za ka iya yi ya mai shari'a? Makurar hukunci ita ce ɗaurin rai da rai a gidan kaso. Ya mai shari'a ko ba a nan kotun ba ko a wata kotun akwai ɗaruruwan sashi akwai ɗaruruwan dabaru. Mun samu nasarar yi ma yarinyar fyaɗe a lokacin da mu ganta. Shin kai ma za ka iya mana hukunci da jin haka? Duk ka kyala wannan mun ji mun aikata babban kuskure. Shin za ka iya sa a rataye mu gobe ko jibi? Hakan bai taba faruwa ba a India. Da ya zamu rataye ku a tsakanin kwanaki 2. Na san haka zaka ce. Akwai bursunoni guda 52 wayanda aka riga aka yanke musu hukuncin kisa a ƙasar nan. Idan kai jinkiri wurin rataye mu kafin namban mu ta fito zai kai kimanin shekara 25. Kafin wannan lokacin sai an samu sandiya da difti ba iyaka. Ya mai shari'a shi yasa nake matukar son ƙasar nan. Wata ƙasa ce take bada irin wannan yancin? Allah ka ɗaukaki India ta. Ina alfaharin kasancewa ta ɗan India. Ya mai shari'a har ina da zarran faɗin cewa na aikata laifi a gaban kowa. Kai kana da zarran da zaka rataye mu zuwa gobe da safe. Kai! Gudakata! Sai na kashe ka! Ya isa haka! A saurara! Ƙarya kake! Kai ku natsu! Ku natsu mana! A saurara! A tsarin doka ta India akan ƙasa akan mace waɗannan mutane 5 sun keta haddi ba su da wata dama na sake rayuwa ko da na minti 1 na yanke a rataye su nan da awanni 24. Ya mai shari'a ƙarya ya faɗi. Rataye ka za ka mutu adalcin da kake takama da shi zai rayu. Ko goyi bayan wannan wani wa'incan mutane irin ka da suke daga tsaki ba su da wani alfa daga ƙasa. Me yasa ka yaka? Me yasa ka ɗora ma kanka laifi? Da ya ka aikata babban kuskure. Me zai faru da ni? Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Dakata! Kai kare ta ya kai ka zo duniya?
Ta yaya aka yi ka zo duniya? Ku kashe shi wannan dan sandan. Kina tafka babban kuskure. Madam kina aikata babban kuskure. Biki san komai ba akan shi. Kwarai biki san komai ba akan shi. Adali ne shi. Kuma mai gaskiya ne shi. Kai! Kai! Da na ji daɗi a ce Allah ya sako da bala'i. A ce kuma ka hallaka a ciki. Da zai fi kyautuwa idan ka mutu. Malam Murti bala'in da kake so ya same ni gashi ya zo. Yalla bai. Yalla bai. Kara da farko an yi shari'a a adalci a cikin wannan ƙasa. Waɗanda suka aikata laifin za a rataye su zuwa gobe. Ja'iri, ka ɗauke mu mahaukata ne yadda ka sa aka ɗauke mu mahaukata a kota kai ma mahaukaci ne. Awanni 10 masu zuwa na lokacin Indiya za a rataye mutane 5 karfe 5:30 na safe. Cincirin da mata a faɗin ƙasar sun yi dafifi suna jiran mutuwan waɗannan 'yan ta'addan a yayin da kowa yana sanya wa talabijin ɗin shi ido. Ya Allah. Ku faɗa mana wani irin abinci za ku ci na ƙarshe. Iye? Mene abinci? Muna tunanin mutuwa kai kuma kana mana maganar abinci. Gashi can ku ba shi zai iya ci. Inda ni ne. Yawa faɗa mu ji. Tuwo miyan kuka. Sai me? Waken gwangwani. Duk da wannan fargaban da ya ce yana son tuwo miyan kuka waken gwangwani. Sauran hudun sun kasa cin komai saboda tunanin mutuwa. Sauran awa 1 da mintuna 25 kaɗai suka rage. Hello? Menene haka Malam Murti? Me ke faruwa haka? Mama na ba ta da lafiya ina gurin ta a asibiti. Yanzu nan na gama kallon TV. Ta ya kuma za su sagala yaya? Me zan faɗa miki yanzu malama? Babu sidin ne ya bata saboda a samun madafin ki adalci bisa ga tunanin wa'annan tantiran za a sake su. Shine ya haɗa da kanshi a cikin laifin. Wayo Allah wannan wanda irin bala'i ne haka? Ina da wani faifayin sidin tare da ni. Me yake cewa haka? Na ce ina da wani faifayin sidin tare da ni. A sakamakon wata magana mai matukar muhimmanci, yar uwan Dukti tana magana kai tsaye da Kaneto. Farko dai alakatar da hukuncin ratayewa. Da ya bai ta halaka da wani laifin ko kaɗan. Wayannan mutanen su hudu su suka kashe min kanwa. Ga wani faifayin tare da ni. Dan Allah a yaɗa shi cikin gaggawa. Zai kyautu idan aka kashe wa'annan su hudun. Amma kar a kashe min yayana. Ya yi sadaka wanda babu wani yaya da zai iya yi. Ya mai shari'a! Mai shari'a! Yallaɓai. To, dakata. Daya, mun samu sanarwar cewa kan mu rataye ka. Baka aikata laifin komai ba, an riga an sako wani faifayin a TV duniya ta gani. Yallaɓai ni ban san wani maganan faifayin CD ba yanzu. Cewa aka yi an cire ni daga laifi ko har da sauran. Kai kadai ne. Yanzu mu kare za a kashe ban da shi. Ka yi mana shiru. Ku kama shi. Ku bar na kashe shi. Yallaɓai, wayannan mutanen sun gana mata hukuma na tsawon kwanaki 40. Kada ka kashe su da hukuban da bai wuce na minti 2 ba. Yallaɓai, ka kwance na tsawon minti 10 ka ga abin da zai faru. Mene? Yallaɓai, ko dai ma menene za ta yi su zaka yi. Don Allah ka ban da su na minti 10 kawai kafin hakan.
ku bar ni na kashe shi kafin na mutu. Sai na kashe ka. Kariya kake yi. Yalla bayan kai hakan kana tuna mu abin da zai biyo baya ne. Kada ka rubuta a littafi. Bai harba bindiga ba, ba a bai wa 'yan sanda alburushi ba, kuma ba kwance ni ba. Ka saurare daga kwance ni da daƙiƙu goma kacal. Ka kwance ni dan Allah. Ba zan wuce sama da hakan ba. Su ma bai kamata su raya sama da hakan ba. Yalla bai hannuna kyarma yake yi. Kai, kwanto shi. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Kwance ni mana. Ka zo mana. Yi ban kwana da 'yan uwanka. Wayo ya kashe shi dan uwa tashi. Dan uwa. Dan uwa mai Amadu. Ina shike? Gashi can kamo shi. Kamo shi, wayo rani. Muje, mu bi shi. Muje dan uwa. Wayo dan uwa hakan mai dace ba. Sa'ido, kalla, suna na Daya. Ba ka tausayi ne? Ba sauran tausayi, kai zo, taho. Dan uwa, kada ka raga mai, kashe shi. Zan kashe shi dan uwa. Ba zan raga masa ba dan uwa. Shawo kai shi ta wannan hanyar, sai na kwankere shi. Yawa, yi mana ka dirka mai wannan guduman. A'a, kada ka dirka mini. Kar ka an taya mishi wannan guduman. Kada ka dirka mun wannan gudumar. Yalla bai, har yanzu akwai sauran daƙiƙa 5. Ka faɗa min shin akwai wasu masu irin laifinsu a magarkaman? Waɗannan mutane guda 4 wanda suka kashe Dipti an rataye su a masankaman Bishaka mintuna 10 baya da suka shuɗe. Yayin da ɗayan da ya sadaukar da ransa don a tsaye da adalci aka sake shi ba da daɗewa ba.
malam ban samu ganin gandi ba a guri na kai ne gandun wannan lokacin zai fi dacewa a ce a kowane ofishi akwai mutum irin ka. Yalla bai mun san ko akwai kamata ba ko ba kamata a kowane ofishi, amma idan ka samu mutum daya a kowace ƙasa kamar ka ya wadatar. Ka gafurce ni. He's got the temper. Hey. He's got the temper. Hey. And the girl's got a crazy year. ప్రతి ఓడికి ఉండాల్సిందే టెంపరా హో ఎవడన్నా కలికాడో లేచిపోతే టెంపరా కంట్రోల్ తప్పిందో మాటగినదే టెంపరా అమ్మి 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 తూమి టెంపర్ చూస్తావా సబ్కో పటాలే